Assalamu alaikum malam, me sunanka? Sunana Abdullahi, mai sana'ar kayan lambu. Da kyau, ni wakili ne daga GIAS, masu bawa manoma shawarwarai da kuma tallafa musu wajen magance matsalolinsu na noma. Yawwa aiko ina da tambayoyi. Na kasance ina noman kayan lambu, amma ina ta jin labarin gurɓacewar abinci. Ta yaya amfani da ruwa mara tsafta ke shafar amfanin gona na? Wannan babbar tambaya ce. Amfani da gurɓataccen ruwa don ba ruwa mai tsafta wajen wanke kayan lambu na iya haifar da ƙwayoyin cuta masu cutarwa kamar E. coli da Salmonella. Waɗannan na iya haifar da cututtuka na abinci lokacin da mutane suka siya suka yi amfani da shi. Yana da mahimmanci a yi amfani da ruwa mai tsafta daga tushe mai aminci. To ni dama ina ɗebo ruwa ne daga rafi da ke nan kusa da mu. Nake wanke kayan lambun nawa kafin in kai zuwa ga kasuwa, amma lafiya lau. Wannan yana da haɗari sosai Abdullahi. Ruwan saman ƙasa kamar rafuka ko tafkuna na iya ɗaukar ƙwayoyin cutar nan daga sharar dabbobi, sinadarai ko najasan da ba za a rasa ba. Zai fi kyau a yi amfani da rijiyar burtsatse ko ruwan da aka gyara wajen wanke kayan amfanin ku. Tambaya ta na biyu shine, maganin kashe ƙwari fa? Fesawa kayan lambu na don kare su daga ƙwari, amma wasu masu saye suna ƙorafi game da ragowar sinadarai. Me zan yi? Yin amfani da magungunan kashe ƙwari da yawa na iya barin ragowa mai cutarwa akan kayan lambun. Shi yasa yawanci ake cewa manoma da su dinga bin shawarwari da ake bayarwa kafin girbi. Wannan yana nufin jira har takamaiman adadin kwanaki kafin girbi bayan an yi feshi. Ko da yaushe bin umarnin da yake rubuce akan magungunan kashe ƙwari yana da mahimmanci, da kuma mai yiwuwa yin amfani da hanyoyin sarrafa ƙwaro na halitta zai taimaka. Ai ban san haka ba. Har ila yau a wasu lokuta ina adana kayan lambu na ne a guri guda da taki da kuma kayan aikin gona. Shin hakan zai iya zama matsala? Abdullahi, matsala ce babba. Rashin kulawa da ajiya na haifar da matsaloli sosai. Chemicals daga taki da kuma datti daga kayan aiki har ma da ƙwari na iya shafar kayan lambu. Ko da yaushe a dinga adana kayan amfanin gona a cikin kwantena masu tsafta kuma nesa daga sinadarai da sharar gida. Na gode malam. Tambaya ta ƙarshe shine, wasu daga cikin maƙwabtana sun ce wanke hannu kafin girbi ba lallai bane tunda muna aiki tare da ƙasa kowace rana. Me kake tunani? Wannan ma kuskure ne fa. Hannunmu na iya ɗaukar ƙwayoyin cuta masu iya canzawa zuwa kayan lambu. Koyaushe wanke hannunka da sabulu kafin girbi ko sarrafa ko kuma tattara kayan amfanin ku ya fi. Kyakkyawar tsafta fa shine mabuɗin lafiyar abinci. Jazakallahu khairan malam. Na koyi abubuwa da yawa a yau. Zan yi waɗannan canze-canze a gonata don tabbatar da kayan lambuna suna da lafiya ga abokan cinikayya na baki ɗaya. Ai yafi. Wannan shine Abdullahi. Amintaccen noma yana nufin al'umma masu lafiya. Mu ci gaba da kyakkyawan aiki. Kuma mu a GIAS muna nan don tallafa muku. Muhimman abubuwan da za mu ɗauka daga wannan tattaunawar shine: farko, yin amfani da ruwa mai tsafta wajen wanke kayan lambu. Ajiye kayan lambu a wuri mai aminci, tsafta, nesa daga sinadarai ko kuma sharar gida. Bin ƙa'idodin kiyaye magungunan kashe ƙwari da tazarar girbi kafin girbi. Wanke hannunmu bayan aiki don hana kamuwa da cuta. Sai kuma bin ƙa'idodin ayyukan noma na taimakawa wajen samun ingantacciyar abinci da ingantaccen kasuwa. Tare za mu iya tabbatar da ingantaccen kayan lambu da al'umma mafi ƙoshin lafiya.